Inna dillahi, wani malami daga Najeriya ya sake cin mutuncin al'ummar Nijar, amma bara ku ji daga bakinsa. Idan wannan ne zuwan ka karo na farko izuwa wannan tasha, to kar ka manta da na subscribe da kuma alama karara domin samun labarai da dumudumin sa da suka shafi nan gida Najeriya, kasar Nijar, Afirka da ma duniya baki daya. Ga batun daga bakin shi malamin. Wai ya sa sai fa miliyan 2. To ni da shawaran da na yi da na son ce to tunda Nijar tana cikin kasa matalauta. Da sai in ce su karbi wannan miliyan 2 na sai fadin. Su karbi wannan miliyan 2. Na rinci da Allah duk fitinar duniya ai zalaka suna suka haddasa ta. Kai ko ta muku dadi kuka an faɗa muku. Duk in kaga wata masiba Najeriya wallahi malami ya haddasa ta ƴan zalaka na. Kuma duk uban da bata ma dadi ba ya ci uwa shi. Duniya ta dauki dubi social media. Inna lillahi wa inna ilaihi. Har aka samu wani daga Niger ya saka a Facebook yana cewa wai akwai wani daga Cote d'Ivoire wato Sahil Arch ya saka sefa miliyan 2 wai idan ni na yarda mu yi muƙabala da wani yaro. Yaron ma sun ambace shi dan na ambace shi kamar na ɗaukaka sunansa ne dan bai kan ambace shi ba. Wai ya sa sefa miliyan 2. To ni da shawaran da na yi da na son ce to tunda Nijar tana cikin ƙasa matalauta, da sai in ce su karɓi wannan miliyan 2 na sefa ɗin. Su karɓi wannan miliyan 2 na sefa ɗin su ci sadaka sai a zo a yi muƙabala ɗin kuma don ni ba na buƙata.